Bismillahi Rahmanir Rahim. Nawaitu ada'a ma faradallahu alayya min saumin Ramadana salasina yawman aw tis'an wa ishiruna yawman. Mabai anniya dan yango niga hini ka teni binara wal nima teni cinaga wankan dai iga ba inga kaci burama anniya dan kan inga gatun da mai hawo suba zama aka tirera bai kulkan mai hau amman anniya dan bora sinda mai hau ban kan man duka anniya dan alwato kan adi hando to agi hini ka dan sahara lokacora mabai saharai aga bori zama irkoi diya bun